talauci da wani hayaniya da wane ne da waye. Ah, malam jinkiri. Na dumbuza. Ya gari ya gajiya. Wallahi alhamdulillah. Ya hidindimu ya kokari. Lafiya kalau. Ya jin dadin ka. Kai lafiya lau. Ya kujuba. Alhamdulillah. Ya gyati marka. Kai lafiyan talau. To madalla. Kaga wannan mai kaman burtalin kai kuma gaba ɗaya ka zo ba. Ai ni ba ma gan ku ba. To abu kaman mutane suna zaune kai baka gan. Wallahi ba gan ku ba. Ba ka gani ne? Kai na dan zafi ne. Wato ba ku san wani abu ba. Wani abun mamaki baya karewa in ba ku sani. A ina kina a duniya kenan. Nan tahowa na. Ina tahowa na game da wata mace mai ciki. Ni kawai he naji ana kira malam dumbuza. Na leka na rasa waye yake kira. Haka. Amma na leka da ban gani ba a he jaririn da yake cikin ta ne yake mun magana. Ina ka ai ba abun mamaki bane. To na faɗa maka ina baka labari. Ina jin ka. Tun daga Kaduna muka ɗauko direba niki da mota sabuwa wadda ake kira homa gangariya sabuwa dal. Homa dai da na kaji wannan doguwa. Na faɗa ma hirya wuta ya ci gaba dai. Na faɗa maka hirya wuta yake. Kimɓa wuta yake. Na gaya maka iban wuta yake. Kwasar wuta yake. Nagode. Kwasar wuta yake yi. Na faɗa maka sai da muka zo Kano mun tsaya a wani gidan mai ana ce masa. Tun daga Kaduna nake faɗa ma. An rubuta Dumfama Nigeria Limited. A wannan gidan mai. Ni ma na je. Petroleum. Ka gane gurin ko? Wannan gidan da muka je tare. Madalla. Ina kai ka. Ina ji. Na faɗa maka sai da mai matsa mai ya zaga. Ya zo ya samu direba zai tambaye shi na nawa za a dura mana. Sai ya ga ashe tun a Kaduna. Direban mu ya mutu mu ba mu sani ba. Ya san kare ma ya irin buhe din nan. Ya taba babu ya zama gawa.